jama'a, Presdo ya mari Abale, ku kalla dai da idan. Inda so samu na ne ka hakura da gulafan nan fa, saboda in Alhaji ya fito ya ganka fa dole za ka ja a janye mana subsidy. Idan kuma ba zan bata maganar ka ba ko gafaka ne sai in zauna kaina ba wannan. A gidan mu ina sha to na gida ne zan je in ki sha. A to nan gidanku ne ka bari mu fita wajen kwata mana. Kai dalla kakkare nan hankali. Da kake dauke na taba cewa kakkai nan guri kaza ne ba a sata. Ai ba wani abu na cewa bizi ya ba sata bane in me shi ya gani a bashi abin sa. Na ga na murza saboda kwadayin ka sai ka ce in baka kaja. To ko kuma ya za ta kaya? Ku dai ta ni saurari. Get out, I said! Oh God. Wa mai warin ce wallahi. Lawuce in ka sha ta tafiya za ka yi kana ta abin nan. Wani kullum mota rukun shugaba. Ai na dauka bayan za ka fito bai. To watakila cikin ne babu daɗi tun da gan shi ya fito. Kalla ka ce wani cikin ne ba daɗi. Ka kuskura ka daina min hankali ko ka ɓata min rai. Ka ji ko? Ban taɓa jin wari mai ƙarfin wannan ba. Ma fa ka maru. Tun da nake babu wanda ya taɓa mari na sai a sawana. Ban yi lalacewar da wani mutum zai mare ni ina kallonsa a raba da shi ba. Za ka rama ne? Da zan rama ko sauke hannunka ba za ka yi ba zan rama. Bismillah, rama. Barin gaya ma na rantse da Allahn Annabi Muhammadu ko da wasa ko a mafarki idan ka sake kuskuren kai hannunka kusa da fuskata idan ba sai na tsinke ma hannu ba wutar Allah ta ci ne idan kuma ka musa ka gwada kai iyaka hannu kadai zaka tsinke wallahi iyayenka ba za su kara ganin ka a doron kasa ba kai ka sani ni aikatawa nake ba faɗa ba. Jagwado wai me ka sha ne shugaba ne yake. Idan ka sake min magana idan ba sai na raba ka da wani sassa na jikinka ba. Ni ba kare bane da wani zai wulakanta ni in ci gaba da bibiyarsa. Daga yau baba ne baba kai ba zan sake zuwa inda kake ba kuma kai ma ba za ka sake zuwa inda nake ba. Duk ranar da kuma ka haɗu da kai sai na nuna ma na fi ka rashin kunya. Dama ba zan ƙara neman ka ba daga yau ne. Na rantsi da Assamadu sai na lalata siffofinka. Kai ya ka siffa kaɗai kake so ka lalata. Jagwa nan fa muke itin muke da rinkin fa. Kai shiga mota mu tafi. Ko baka ji ba? Oke. Shugaba, gulafan nan ka Alhaji ya ganta.